wanda suka wuce na da kafin salula ba a musu ba hisabi, ba a musu ba tambaya akan salula. Amma da ni da kai da ku da su duka sai an tambaye mu akan wannan salula. Me muke aikata da ita, alheri ko sharri? Su dai wanda suka wuce sun sha akan in dai akan salula ne, sai dai wani abu daban. Amma da ni da kai da su da ku duka sai an tambaye mu akan wannan salula da muke rike da ita. Ita salula 'yan uwa musulmai kaman kwalba ce. Wannan kwalbai idan aka zuba mata ruwa sai ta zama kwalbar ruwa. Idan aka hudda ruwan aka wanke ta aka zuba mata essence sai ta zama kwalbar essence. Idan aka hudda essence kin aka zuba nono sai ta zama kwalbar nono. Idan aka hudda nonon aka zuba mata madara sai ta zama kwalbar madara. Idan aka hudda madara aka zuba mata giya sai ta zama kwalbar giya. Idan aka hudda giya aka zuba mata zuma sai ta zama kwalbar zuma. Abin da aka zuba mata shine kawai. To kuma waye zai zuba ma salula? Kai ne. Kwalbar waye ya zuba mata giya ta zama ta giya? Kai ne. Waye zuba mata zuma ta zama zuma? Kai ne. Waye zuba mata madara ta zama madara ta kwalbar madara? Kai ne. Waye zuba mata ruwa ta zama kwalbar ruwa? Kai ne.